Wata mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana. Wata mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana. Da sunan Rabbana duka komai in zan fara, kaban dama wasu baitoci yau zan kirkira. Ga watan azamin da ya fi sauran watanni shura, duka abin da za na furta alasa al'umma su amfana. Rabbu kayo dubin salati na da roƙonka ga ainihin zatin Mahamudi da ka yi wa ɗaukaka. Ka sa alai sahabbai da Fadima 'yar albarka. Rabbi ka sa da mu da muka yi waƙar an Ramadana. Azumi wata hanya ce ta bautar Allah tsantsa. Ramadana sai mai tsoron Allah ne ke yi tsantsa. Ramadana mu kore aiki mara kyau mu bar yin batsa. Ramadana mai fatan ko bayan azumi duk shirme sai mu dina. Mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana. A sauke farashi al'umma su samu sauki, masu kuɗi a taimaka da abin buɗar baki. Kowa ya ji daɗi da juna a ba da ɗauki, shi ne halin manzan Allah ku tuna ya 'yan uwana. Wata mai alfarma an Ramadana. Mu kama ibada 'yan uwa kar a bar mu a baya. Ramadana ne neman babban rabo tabbas yayi juriya. Ramadana sallah da karatun Qur'ani karmi sanya. Ramadana ya da raran abubuwa marasa kyawu duk sai mu daina. Mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana. Mu dage 'yan uwana da sauraron tamsirai, mu toshe kunnuwa da jumban zayen labarai. Mu zauna lafiya da kowa karmi sarrai, mi kyakkyawan aiki babu dare babu rana. A watan azumi lailatul qadr ke saukowa. Ramadana sai mai tsananin rabo a watan shi ke dacewa. Ramadana Allah ka hukunta nema in yo hangowa. Ramadana da kowa ke bukata Allah kaddara za mu gana. Wata mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana. Allah mun yi roko ka anshi ibadunmu, mun shaida kai kadai ne ka share hawayenmu. Ba dan halinmu ba kai mana domin manzanmu. Ni da abokai na Allah ka tsare mu shuka barna. Wata mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana. Wata mai girma ga wata mai alfarma an Ramadana.